taho ya saido maka ƴan akuya ko ita ka samu abin da ka ba yara ya bi wuri ya yi zanne ne miƙon hannun wanga abu da ɗan yin wa kashe mu za ta sai dai ta kashe mu yana can zanne ne shi ba abin da ya sha mai kai to ai tahowa zai yi gidan ya sami da kuɗi na cikin aljihu ya samu abin da ya ci ni ya bari da iya duk da za su yi man kashe ne za su yi su kashe dan gani ga sai kamar mi an matsala ka kana can abin kana can ka cika cikin ka ni kuɗi ya ka bani nan suna man kuka ni an da maka baka da matsala ni an tashi baka ga ta zama ba kamu akwai in ka te ka sai ta in ba haka nan barai ya ɓaci in dai kana da zama lahiya cikin wanga gidan ba ka shan ruwa cikin wanga gidan sai dai ka sha su bisa hanya tashi kana tashi ko ba ka tashi kana ido kana kallo na ya jalla mai girma Allah mafi girma Allah ka kama ma mai dan karfi kuma ka kara mai karfi kaji tambura na alhaji ɗahir goma fa'ida akuya haka ai ka san kuma yanzu kasuwanni an rufe su yanzu ba da bada cikin su yanzu ai dole sai na ci kasuwan nan ko dole sai na ci kasuwan nan gaskiya kasuwan nan ba za ta ci saboda ga an rufe kasuwa yanzu ba halittar kasuwa ai saboda haka sani wannan ai sai an hana sayarwa saboda gari ba lafiya yanzu dan haka ka gara ka koma gida saboda akwai sojoji suna an turo cikin gari suna fatiron kuma an gari akwai na asin da kasuwa kuma haka dole a kama ka amma gaskiya ina aljannan masa ne aljannan masa kamar ya kuma kasa zafi sama zafi gida ba lafiya ke ai idan na koma da akuyan nan kai ba ai akwai ba karamin matsala ba wannan ga me akuyan nan ai ta yi sojojin zafi a guri saboda idan in koma da akuyan nan gwara in je haɗu da sojoji ya yi masu ko to Allah ya kiyaye malam sojoji suna ina Malam Rufai lafiya sojoji tuku ka fara sata kasuwa ne kuma na ce sai na ci kasuwa da akuya ok shi a dalilin kai an gama da su wallahi ne an gama da su Allah ne ya mamaye ta na tsallaki wallahi Allah ne ya taimake ni to yanzu za a yi ya ake ciki ai yanzu sai ni ba wai sojojin ba yanzu koma da akuyan nan gida wallahi to me kake da roƙo koma ka gida Malam Rufai ai wannan matar tawa da kake gani wuta ce ai wallahi ai gwara sojan da wallahi gwara sojan da in je gida da akuyan ba kana ji yanzu abin da za a yanzu ka zo mu je in dai har matar ka ce haka tsoro zan yi kokarin sasanta ka tsakanin kai da iyali amma sai dai in tare za mu je da akuyan nan wannan ba matsala bane mutai ni zan abun nan kakka ji komai ya jalla mai girma Allah mafi girma mata da haka ganin su sai a hankula na kwatanta mata ba a cin kasuwanni nan gaba ɗaya an rufe su gaskiya ne to yanzu kana ji ka kwantar da hankalinka zan je in kwatanta mata ban fa shiga gidan nan to saboda me wannan yar wahalar mata shin kai Malam Rufa'i kai da gidanka a ce gidanka hi karhinka wannan ma ai ta yi karfi na wallahi ta hi karhinka ka tashi ba zan nawa za kai wa mu je wajen matan nan in kwatanta mutane da abubuwan nan ke tafiya Allah sai dai a saki akuya ga wallahi sai dai a sake ta in ta gani ta san ba kasuwa gaskiya ne to ba matsala mu je ai ni sai in kwatanta mata abun